assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani a wannan cibiya, wannan magani shine wanda muka yi shi tuntuni kun san shi mai suna jijiyar maza. Daga jin sunansa ya ba da ma'anarsa. Itatuwa ne a cikinsa, bar ganin wannan an masa gida ne mai kyau gyararre. Itatuwa ne da ganye-ganye da na shafawa, magani da yake ƙara girman al'aurar ɗa namiji. Wannan magani ne da yake ƙara girman al'aurar ɗa namiji, ma'ana penis elijah. Shi wannan magani itatuwa ne da ganye-ganye da itatuwa ne kala guda 11. Akwai itacen malmo, akwai kujanjan, akwai kujeme, akwai shauransu gaba ɗayansu suna nan. Akwai kuma na shafawa wanda ake jan al'aura. Duka waɗannan itatuwa guda 11 ne fa da muka tanaje su. Kar ku manta Imamul Ghazali yake cewa babu wani itace a ban kasa face akwai hikimar Allah da ke tattare da shi. A wannan cibiya muna yin magani a bisa gwaje-gwaje da muke yi. Bari an buɗa muku gani. Kamar yadda nake gaya muku yan uwa, wannan shine kamar yadda kuka gan shi. Kun ga wannan itatuwa ne kamar yadda kuke iya ganin sa kala 11. Wannan kuma garin magani ne wanda muke gaya muku, wanda muke cewa nonon raƙumi abin da ake cewa cikui. Yan uwa, wannan kuma da kuka gan shi shine fa wanda ake sawa in an galalo shi, ana sawa a gaba, ana ja ana zukewa, ana jan al'aura. Duk al'auran wanda ta koma ciki ta noke, ta koma ta tsaya a ciki, yan uwa za ta zazzago, za ta fito da yardar Allah. Yan uwa, wannan maganin namu bashi da side effect, bashi da wani ciwo ko kaɗan da yake illa a jikin mutum. Ku same mu a 070 30 94 5511.